Malam lafiya? Ke, anan ta dawo ki ce mata zai ta same ni ta kawo min kuɗi. Ba matsala da Allah ka je za a baka kuɗin ka dan Allah. Malam lafiya? Da Allah ana nake nema. Ba ta nan to sai me kuma? Tambayar ka nake kai shiru sai me kuma? Ha? Malam lafiya? Me kake nema? Wanda ka zo nema na ce maka ba ta nan. To da Allah in ta zo ce mata kana bara ne. To za a faɗa mata. Shikenan sai an jima. Za a faɗa mata na ce maka ko? To ka tafi mana zan faɗa mata ai. Hey, excuse me. Alama ya nuna mun cewa kai ma'aikacin wannan hotel din ne. Gaskiya haka. Kuna ɗaya daga cikin wanda kuke ba yarinyar nan ana ɗaki a nan gidan ko? Customer din mu ce. To ina san da kai kar ka ƙara ba ta ɗaki a nan. Ban gane ba business muke ba. Na yadda kana yin business amma idan na ƙara ganin ta a cikin gidan nan zan kashe ta. Idan na kashe ta ba na haifarwa da hotel ɗinku matsala ba kenan. But do you know this is a corporate business? You can't come here and just start threatening people. It's not possible. I'm going to inform the police. Jami'an tsaro za ga to a yanzu nan gurin da kake tsaye sai na ga dama za ka iya barin nan gurin. Dan Allah ka haƙuri. Sorry sir. To matsoracin banza. Baki san shi bane wannan. Wallahi da kin san waye wallahi sai kin fi ni gudu. Ina jakata ni tafiya zan yi wallahi tafiya zan yi. To ina za ka? Ina gida zan tafi wallahi dan Allah zai kira ka ni kare in mu haɗe da shi a ƙasa. Dan Allah mu je kira ka ni gida zan tafi wallahi. Ina. Ikon Allah. Kana baro? To shi wannan waye shi? Daga shigowar shi wai kina ina ne? Don Allah don Annabi ki dawo, kina ina ne to? Ina kika je kika tsaya? Kawai ki dawo kawai yanzu nan. Gida nake son na tafi mana ki dawo na ce. Ha ba daga sayan abinci? Ya ne? Daga kana wani gurgurye ka ce wani tokwashashen ɗo. Wallahi ban da lafiya ne tun jiya rabona da in samu bacci wallahi. To baka da lafiya ya za a yi kenan? A cikin kuɗin nan nawa nake so ko da 1,000 ne a bani in je ke musa. 1,000 me? 1,000. To kuɗin naka ragowar 8,000 ɗin da ya rage ba kai a cikin wanda ya sauka ne? Ina daga ciki. To kuma shikenan malam yayi magana akan kuɗi ma ƙarin kuɗi a gurin kuma ka zo a ce a baka ka tashi ka tafi ka je ka samu ka je ka taka sosai kana tafiya mara lafiya an gaya ma yana wani abun nan da Allah. Assalamu alaikum. Amma alaikum salamu. Da Allah nan ne gidan Mari? Mari? Gidan Mari. Kai garin yamma kama da makarantar Mari? Ina nufin gidan Malam Waka Taba. To gwara ma da ka faɗa ka gidan Malam Waka Taba me yake tafi da kai nan ne? Kanina na kawo. Sakamakon yaron ya gagare mu. Fitinannen yaro ne ya addabi kowa a cikin gidanmu. Shine aka ce in kawo shi gidan Malam Waka Taba saboda a buga wa dan banza Mari. To nan gidan kangararru ne sai da yaron ya kangare can za ku zo ku duk makarantu da suke garin nan ba kai shi ba sai nan za ka kawo da shi ka ce wani mu an gaya ma kangararru muke karba can ka tafi inda ake zuwa karbi kangararru. Da Allah ni kuɗi ba matsala ta bane ko nawa ne zan iya biya? Kuɗi mu ba ma karɓar kuɗi mu nan makaranta allo ce ka tafi can ka kai shi inda ake karɓar kuɗi ake karɓa ka fa sani duk ga makarantu nan a garin nan. Ina nufin karatu an kawo shi yayi karatu ne. To malam din da ake kawo masa almajiran yake karɓa baya nan. Amma da Allah yaushe malam din zai dawo? Kai dawo malam sai nan da wata ɗaya. To wata guda? Da haka kawai ka je malam kawai ka je.
kai wannan fa daga ganin sa security ne fa, wallahi daga ganin sa security ne. Tun da aka kama baban nan tawa aka sa mana ido duk garin nan sai a ta turo mana wani a turo mana wa'annan. Kana ganin ma fa a can daura an tashi makarantar mari, kuma ga wani gari ma can shi ma naji ana cewa an fara tashin mutane, duk gaba ɗaya an takura mana. Don haka mu wannan mutumin da kake ganin sa baka sam sama kuma ido ya gani zuciya ta ɗauka baki ya kasa magana, bai isa ya faɗi wani abu shi ɗin banza. ai ni ma tun da na gan shi naga kawai alaye ne. Da aka karɓar maganarsa mu nan da kake gani can zai su karata ba mun da ya shafe mu nan ba makarantar mari muke ba, almajirai muke koyawa, sai dai in ka gagari malam ko kai rashin kunya mu sa ka a mari. يا سيدتي كم إنني أستطيع أن أدخلك في أرض نيجيريا؟ لا بأس. الو. وعليكم السلام يا سيد شيهو، إيه الأخبار؟ الحمد لله. لما أنا ما كلمته كل يوم لوك قلت لك أنا عندي شوية بندقية وعندي شوية اللي هو بولة حبة كده يعني بضاعة بسيطة يعني يا بقى. طيب ما في مشكلة، كنبارو شغل كويس مظبوط 100%. سيد كلابارو؟ ايوه كنبارو بيقدر، اخيك بيقدر. ما في مشكلة، عرفنا وياه. ايوه عشان مشهور هنا في حينا كل ما في زيه. طبعا انا عارف سيد كلابارو. ما طيب ماشي، قلت لك شوف لي حاجه دخل لي بضاعه دي في ارض نيجيريا نستفيد كلنا شويه يعني يا معلم. ما في مشكله، ما عندي مشكله معاك. طيب هيقدر يوزع البضاعه دي حته في نيجيريا. انا ما عندي مانع، بس عايز فلوس يا معلم. واحد. والاثنين انا عندي حاجه اسمها حلاوه، بازوكا ما قنبله ورصاصه تلقى بتقتل. على أي حال يا سيد شيهو سأفرجك يعني. استنى شوية أمسك التلفون معك. بس ما عندك أي مشكلة، أرسل باكس يسويها. ايوه يدقلها على طول، هو بلمحة بصر. انت دهين بس ارسل لي صورة المسدس وصورة الرصاص. ايوه دهين يسويها ان شاء الله، ارسل بس ما عليك. هذا هي يا معلم بندقية على مستوى العالم. ايوه مستثمر كبير يقدر يسوي اللي ما يقدر يسوي الناس. ايوه كل الاستثمار يسويها، الممنوعات كلها. طيب انا عايزك الان تتكلم مع سيد كلابارو. طبعا انا عارفه كويس، عامل لنا كومبريس مع بعض عشان نتكلم بالموضوع ده يا معلم. خلي واحد دقيقة بس. طيب شكرا. ماشي، ماسك التلفون. I wait in 5 minutes، ما في مشكلة. inda rabbana ba wala. ga wai Alhaji Magaji ne yake son zai yi magana da kai. Waye kuma Alhaji Magaji? Ya ce na gaya ma haka za ka gane shi. Magashi ka gaya mun ban gane shi ba. Bari sai in turo ma hotonsa ka gani. Na san ka gan shi za ka gane shi. Okay. Hello Shu? Kamar na gane wannan fuskar. Wace irin magana ake son yi da shi? Ni dai tun farko Oga ya gaya mun ya ce yana so ku kulla tashe da shi ne saboda ya ga watan azumi ya shigo. Mun taɓa yin tashe da shi ne? Wallahi Oga ban sani ba, amma ni dai ina so idan za ka kulla tashen nan da shi ya kasance igiyar tana hannunka. Ba na so a ja ka, gara kai ka ja.
ya ce in haɗa mu conference za ku yi magana da shi. To shikenan haɗa mu conference ɗin. Inda rabbana. Alu, Ala Magaji. Salamu alaikum. Yawa, Alu Uga. Alo ya aka yi shehu. Yawa, to ga mai gidan nan. Gashi na kasa gane waye a gabana. Alhalin idanuwana suna kallonsa kuma kunnuwana suna jin numfashinsa a kusa da ni. Wace irin harkalla kake so mu kulla ni da kai? Wata gyada ce mai bawo nake so na shigo da ita Najeriya. Kar kuma ka manta. Ba ni da matsala da Libya. Ba ni da matsala da Najeriya. Okay. Amma matsalata ita ce ina da matsalar harkalla a Najeriya. Shi isa na ce a samu min kai. Sannan kuma akwai wata bazuka da nake so na gabatar maka. Dan na tabbatar da ba ku da irinta a Najeriya. Okay. Ya za ka siyan mun da ita? Na turo da hotonta. Za ka gani. Okay. Na san in dai har Allah ne kai ne babanta. Ya sai shehu أظن هذا الرجل سيفعل ما نريد. طيب ما في مشكلة، أنا بار مظبوط، شغل 100 والله ما عندي مشكلة. ألو كلا بارو. ألو أوغا. يا سيد شيخو ماذا حصل؟ لماذا قفل الخط إلينا؟ خلي يا حاج. أنا اتصل كنبارو دحين، مو بعدين، دحين خلي 1 دقيقة بس، 1 يا. ماشي بانتظارك يا سيد، بانتظارك يا شيخ. وعليكم السلام. Mai gida muna magana kuma sai ka kashe waya, mutumin nan fa bako ne. Shehu, ka san ita damuna kowa yana farin ciki idan ta taho, kowa na santa. Saboda shi kalar ruwa guda 3 ne, idan ana ruwa da iska da talaka da mai kuɗi ba sa samun kwanciyar hankali. Idan ana ruwa da kankara da talaka da mai kuɗi ba sa iya bacci. Idan tsagurar ruwa ake zabgawa, mai kuɗi yana bacci hankalinsa kwance, shi kuma talaka ba zai iya rintsawa ba har gari ya waye. Iyakaci ka dinga jin yana salati, yana sallallami, ba shi da kalma har sai ruwan nan ya ɗauki. Shehu, kar ka sake damunar bana ta haɗa mu a gona ɗaya. Wallahi ba za ka iya riƙe garman ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhaji Habib, malamin Islamiyya. Wani lokaci kuma akan taɓa sana'ar wanki da guga da kuma wankin hula. Wani lokacin kuma akan taɓa harkar cire aljanu, ko? Kwantar da hankalinka algafarta malam, kwantar da hankalinka. Ba wani abin daga hankali ba ne. Mun kira ka nan ne don ka an zama na wasu 'yan tambayoyi. Ina jin karan kai daɗe. Ranar 23 ga watan 5, 2019, Alhaji Ibrahim ɗan birni da kake wa aikin wanki da guga. Mutumin da yake bayan makarantar Allahnka ya zo ya same ka akan kai matarsa Ruqiya kan cutar aljanu. Da ake tunanin sun kama ta, za ka iya tuna wannan ranar? Na ranka daɗe na tuna. Me ya faru bayan zuwanka gida? To kamar yadda yake a al'adance, kana zuwa gurin mutumin da aka ce aljanu sun kayar, karatu kawai za ka fara yi masa. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثر فهم لا يؤمنون والسلام عليهم. بلاك مغانا با وين
karatu kawai za ka fara ba tare da an bosa hanyoyi irin naku na malamai an gane cewa akwai aljanun ku babu? Za ka fara tabbatarwa tukunna. Bincikenmu ya nuna mana da ka je ka fara mata komai ba face tsabga mata bulala da kuma yi mata karatu. Duka ita ce hanyar gane aljani ko kuma akwai lauje cikin nadi. Bayan ka gama dukanta da duk abin da kake so ka yi, aljanun sun yi magana kamar yadda yake a al'adance? A gaskiya. To me hakan yake nufi kenan? To batu na gaskiya, sana'a cire aljanu gaskiya ba sana'a ta bace. Kawai alajin ne ya biya ni, ya umarce ni na zo na yi abin da ya umarce ni, kuma na yi na tafi. Zance iya na gaskiya kenan. Ka san ba sana'ar ka bace ka sami yar mutane kai ta zabga mata bulala sannan ka samu jin ta dinga watsa mata ruwa a matsayin dubi. Kaga kai ka kuma mata jiki, shi kuma ya zuba mata ruwan sanyi. Dole jininta zai kune, kaga dole ta mutu. Kai da Alhaji Ibrahim kun haɗu kun kashe ta kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ranka ya daɗe ba zan iya kisa ba. Ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba. A duniya ne, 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 a duniya ne. Assalamu alaikum. Alhaji. Barka da. Alhaji amun lafiya? Lafiya lau. Ya iyalin. Alhaji ni mutumin ƙauye ne. Ni ba bara nake ba. Kaga sana'a ta ɗinki nake. To amma kuma keken nawa ya daɗe a ji. Yana buƙata a mai sabis to kuma ba abin za a yi sabis. Na je gun mai sabis ya ce ma lallai in za a yi sabis ɗin sai na ba shi 1000. To ni kuma 1000 babu. To shi ne zuwa da ka taimaka min dan Allah na Alhaji. In je a yi min sabis ɗin in ci gaba da sabu abin za a bayar su sha koko. Yau kuma aikin ta kai na biyu. To ya za a har ka sai hakuri Alhaji. Okay. To wannan ba a iya gane na gaskiyan ba a iya gane na ƙaryan. Gaskiya ne. Wannan abun kuma sai dai Allah. Gaskiya ne. Idan za ka yi abu kawai ka yi dan Allah kawai. Gaskiya ne Alhaji. Gaskiya ne. Ya zan yi. To na gode. Na gode. Allah ya saka alheri. Yawa Malam Umar da Malam Shamsu nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya bude wanda nake ta baku labari babu abin da babu a ciki. Dama nan shine SDK Textile da kake magana? Ai ko shine. Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri. Wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M. Sharif. Sunana Abubakar Bashir Mishadda. Sunana Shamsu Dan Iya. Muna gabatar muku da sabon shagon mu na Shehu Dan Kwarai Investment wato SDK Textile. Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium kan Tankwari. Gidan shanu shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6 duk namu ne. Muna da bangaren high class, muna da bangaren exclusive. Ga bangaren mai 'yan kaniwo. Muna da bangaren SDK Fashion da kuma VIP section. Abin da kuke bukata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK Textile. Dr. Mukhtar, a medical doctor. Ka san wannan? Na san shi. Ranar 23 ga watan 5 ka je gidansa da yake link 17 a Court Road domin duba matarsa da aka ce ta kamu da matsalar kwakwalwa ko kuma shafa aljinu. Za ka iya tuna wannan ranar? Dokta shigo bismillah. Sanni kin ji? Allah ya sauke. Mama, dokta ka gani kwana muka yi ba mu bacci ba. To yanzu abin da nake so da kai dokta ai mata allura ta samu bacci mu ma hankalin ya kwanta.
Sani sweetheart kin ji? Allah ya yi miki, Allah ya sa ka fara. Kawai ai mata ta bacci. In ta bacci mun samu sauki. A matsayinka na medical practitioner kamar yadda kake ikirari, wace hujja ce ka rike madogara da har ka iya kula ko kuma ka bata magani irin cutar da ake ikirarin yana damunta? Na yi amfani da first aid ne domin ba ta taimakon gaggawa na farko domin kwakwalwata ta samu hutu, domin abin da na yi tunani hakan yana da alaka da sleep deprivation wanda kan iya haifar da brain disorder. Dangane da abin da ake tunani ko kuma ka tabbatar, tun a farin fari na yi maka tambaya akan psychiatric doctor amma baka ce min komai ba. Muna da alakar aiki ne a matsayinmu na likitoci gaba ɗayanmu. Bincikenmu ya tabbatar mana da cewa she was over injected, musamman wajen amfani da anesthesia sama da sau ɗaya a cikin awa 24. To batu na gaskiya na yi mata iya abin da mijinta ya umarce ni na yi mata, amma ba batun bin ka'idar yadda aikin ya gudana ba. Kana nufin da kai Alhaji Ibrahim dan birni ya hada baki ya kashe matarsa? A'a, kamar ya kashe matarsa. Kana nufin ni zai umarce ni in kashe matarsa ne? Ƙwarai kuwa, kun kashe ta mana, ba gashi kai da bakinka yanzu ka faɗa min ba? Ya zan kashe matarsa? Ya umarci ne kawai na yi mata abin da ya dace, wanda yake ganin shine daidai. Shi yasa ne mata, amma ni ba ni da wani hannu akan kashe matarsa. Kai ka ce umarni ya baka, dama wanda bai san aikin ba zai iya ba likita umarni? To ai umarni ya bani a matsayinta na matarsa. As a professional, kana ganin daidai ne kai mata abin da kai mata? A'a, ni ba ban kashe ta ba. Dear? Baby? Ina son zuwa Abuja ba. Abuja kuma? Me zaki a Abuja? Da ka san akwai cike-ciken takardun da ban karasa ba da nake son na tsohon mijina da nake son na je na yi a banki. To shine nake son na je na karasa cike takardun. To, wai har nawa ne kuɗin nan har suke ta famin zuwa miki da wannan ka'idoji na cike-cike? Miliyan 55 ne. Miliyan 55? Kaga yanzu idan wannan kuɗin suka fito, ai kaga batun neman aikin kama babu shi. Kaga za mu samu babban jari da za ka yi amfani da shi. Don hankali na ni zai fi kwanciya idan kuɗin nan na hannunka. Don ban yadda da kaina ba kamar yadda na yadda da kai. Zan saka sunanka a next of kin ɗina saboda ka samu damar kula min da dukiyata da duka al'amura na gaba ɗaya. To na gode sosai da Allah ya bani damar da zan riƙe miki wannan amana. Na gode. Amma zan yi misin ɗinki baby na. To ki sauri ki fito saboda na ga time kai ya ƙure miki ko? Na mukulli na. Gaskiya ni ba na son tafiyan nan taki. Ni da zai yi mu haƙura da ki haƙura da kuɗin nan mu zauna ni da ke mu sha soyayyen mu. Kai ya haƙuri bayan da za mu tafiyan ya kama dole ne ka san dole sai na je sannan za a yi sani ɗin kuɗin nan. Ni yanzu abin bakin ciki na ma da za ka yi misin ɗin abinci na. Zan yi rike ciki na har ki je ki dawo ba ni da matsala. Fa ai ba na son ka zauna da yunwa. Ni kawai dan Allah ki bari tafiyan nan mu zauna a gida. Kai ya haƙuri mu tafi mana. Shikenan mu je.
shigo ba matsala ai. To ka tabbata dai ba ta nan? Ba ni da kwana biyu fa za ta yi bata dawo ba. Ai wannan gida yau naki ne. Shigo. Ni fa bari an gaya miki wani abu. Ni indan ta tawa ne zan iya saita mata hanya ke ki zauna a gidan. Ina son ki. Amma na ji daɗi fa. Sweetheart. Sweetheart. Now? Kana ciki ne? Sweetheart. Ashe kin dawo? Na dawo. Na ta kiran wayanka kuma na ji. Waya na ai a kashe da yake ba mu da wuta ne. Wannan kuma ba. Shigowarki kina shigowa aka kawo. Wace wannan? A ina kuma? Wace ce wannan? Wace wannan kuma? A ina me yake dame ki? Wace ce wannan wai? Ke? Banni na gawa ce. Me zaki je? Ka banni na gawa ce. Ke me yake dame ki? Ka banni na gawa ce. Me yake dame Banni na gawa ki? Ba ce. kowa wallahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir Ka rahim. banni na fita na gawa ce. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ke me yake damun ki ne? Wallahi ba za ki fita ba. Mama ina wuni? A'a ɗan nan ina wuni? Ina gajiya. Ya kuke? Wallahi mama wata 'yan matsala ce ta faru a gida. Maryam ce ita kadai sai ta dinga waiga ta can. To yanzu me ake ciki kenan? Mama a dai taimako wallahi ta dan samu matsala kawai ita kadai sai ta dinga gata can a batta ta fita gata can aljanu sun taba bayar Allah nan. Isko kai kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una wani irin isko kai? To, ‘yar uwarku bata da lafiya ki rufe littafin, ke kuma ki zauna ki kula daga gida, zan je, wannan Amira, ke yanzu ba don kina jaraba ba dama ke zan sa a gaba mu tafi. Bahijja, je ki maza ki kira min karama, ki zo ni sai in tafi da ita, idan mun tafi ki zauna ki kula da gida. Anti dan Allah ki hakuri, wallahi ba na so in kina kuka hankali na tashi yake, dan Allah ki hakuri ki tashi ki mana bayani me ke faruwa. Maryam, ki nutsi ki bayani ki daina kukan nan tunda an kira mu musamman fita fa a wannan kukan da kike yi. Mayaudari maci amana kawai. Ni ne matucin? Kin ji fa mama? Mama wai ni ne matuci. Ka kama mama ku da kuke zaman ku tare na aure na san me Mama ake yi. kwana jiya muka yi wallahi ba mi bacci ba. To kai ka san an kwana ana haka ba za ka kira mu ba sai yanzu. Dare yayi ba network. Ni za ka raina wa hankali da ido na ganta ba. Kika gawa? Wallahi mama ina ji mutanen ne wallahi tun da ka can ta tore su. Wa'anne irin mutane? Mutanen boye. Kai ka san ta taho da su baka yi magana ba sai yanzu. Ni za ka canja wa layi. Mama? Ni za ka canja wa layi. Mijinta fa wani za ka raina mun wayo. Wani La ilaha layi illallah. kuma. Mijinta ba? La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Ni mijin take cewa wani zan raina mata hankali. Malam kana ina ne? Abin yayi zafi fa gane-ganen nan yayi yawa. Na tsane ka. Na ce maka na tsane ka. Kai azzalimi ne mugu macuci mayaudari mutumin banza mutumin wofi. Ta yaya za ka ɗauko min da Allah ya daraja mace Allah ya daraja ta amma ka ɗauke ta ba abin komai ba ka ɗauke ta tamkar dabba wacce ba ta san me take yi ba.
mace ta haife ka, Allah ya daraja ta, mace ce ta haife ka, za ka yi aure, za ka yi duk abin da Allah ya yadda maka kai da mace, amma saboda tsabar san zuciya da san kai irin naka ka kace ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole zan ce kai addu'a. Sai dai mu mata addu'a kwanan. Ka ɗauko bokaye na ƙarya ka zo a zuwan malamai suna zuwa suna mata rukiya a gida, ka zane ta ka dake ta ka zuba mata ruwan sanyi. Kuma kake tunanin Allah ya kyale ka. Wannan wani irin hali, wani irin zuciya kake da shi, haka ka iya kiran kanka da sunan musulmi. Ta yaya? Ta yaya? Saboda kawai laifinta ta kama ka da karuwa a cikin gidanta, matsayinta na matar aure, matar ka ta kama ka da karuwa har kana da bakin da za ka yi mata faɗa. Idan ka mutu a yau, me za ka je ka gaya wa Allah? Wani irin abu ka tanada ranar lahira? Me kake ganin za ka iya yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Allah. Kada ka sa mu amfani da ƙarfin da muke da shi mu zalunci wasu. Allah ka ba mu iko. Mu amfani da wannan ƙarfin kakin da muke da shi mu kyautata mutane, ba mutane butule irin ka ba. Ina kuɗin nata da karba. Ina kuɗin da taimaka. Gashi yanzu kuɗin da kake tunanin ka tara an ɗebe, ina kuɗin, ina amfanin su. Da doka ta bani dama, da sai na halaka ka irin halakawar da ko makiyinka ba zai so ya gagawarka ba. Amma babu komai. Rayuwa ce idan muka hukunta ka, kotu ta yi adalci wurin hukunta ka. Duk wanda yake da hali irin naka zai gane cewa taɓa doka ba za ka iya tafiya daidai ba. Ya kamata in yanke hukunci wai me nake tsoro ba wani nake tsoro ba idan ba Allah ba daman duk ina wannan karen ne don a zauna lafiya. To wannan yarinya na fuskanci ba ta son zaman lafiya saboda ga diyin da za a yi zan zo in kawo amarya nan gidan nan in za ta yi hankali ta yi, in ko ba za ta yi ba ta sake shiga daji. Babu ruwana, na gaji da wannan kaiwa da kawar. Ba wani nake tsoro ba idan ba Allah ba. Ni na gaji. Dole in bayyana mata cewar na riga na yi wa daman na yi shi ne idan labul hawa'iji bil kitmani fa inda kulli mutum musadi. Ma'aiki ce ku dinga neman biyan bukata da boyewa domin dukkan ma'abucin ni'ima abin yin hasara. To tun da an riga daura auren ba wani mutum da ya ce a'a to banda ma ni ne a bani mace irin wannan in ba ta yi wannan kwanaki haka ba ta zo gida ba. Ai wannan ma ni a waje na kuskure ne, wannan ba daidai bane. Kan je wa shari'a katsalan dan bana. Ai ya kamata ta zo hurumunta inda Allah ya kaddara mata za ta zo kawai, abin da ya kamata kenan. Na ilamtu da yawa a cikin abin da ya same ta a rayuwa, na hankalta. Shi sa ake cewa afala ta alamuna afala ta tafakkaruna afala suna, ba za ku hankalta ba, ba za ku yi izina ba, ba za ku yi kardado ba. To din nayi wa'annan yanzu na hau siddi yadda ya kamata, komai zai dinga tafiya daidai wa daida. Hello baby. Ina ta jiran ka a wurin har yanzu ba ka zo. Baka da matsala mutumi na ina faɗa ma. Alai abba ya kwana biyu. Lafiya la wallahi gajiya. Baka da matsala abokina na faɗa ma ba 400 bane ka turo min. Sannu ko? Ina son screen guard na wannan waya. Mu harakan miliyan 2 muka yi da kai. So 400 ka turo min account yanzu sai na tura ma.
no ba wani abu haba ai ba na so ka san angwanci muke so za mu yi da motar ne wallahi. Okay, to a gode. Hello? Hello? Kash. Wayo Allah. Ban fito da power bank dina ba. An wata? Da Allah na ce ba? Da Allah ko zaki dan ara mun wayar kina dan karasa. Thank you, na gode. God bless you. Okay? Hello. Yawa ni ne kana ji na? Na gode. Na shiga ku abba waya ina wayata abba waya. Ku bani wayata. Waya ki kuma? Wannan mutumin da ya zo wurinka yanzu yana waya har ya kira sunanka? Wayata za ku bani. Aya ki ji. Sunan shagonmu ne Abba waya. Kakkare na mu hankali ina ji ya kira sunanka Abba waya. Wallahi sai kun biya ni waya. Na shiga uku na. To wallahi ni ban ma taba ganin shi ba. Ya zaki dau waya ki ba mutum baki san shi ba. Wallahi sai kun biya ni waya. Na shiga uku na. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe wato Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCA degree ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata a ranakun Juma'a, Asabar ko Lahadi. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar Haruna English Academy akan titin Airport Road Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com domin ƙarin bayani a kira 0800 36